ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Abokina ne yau ko yana so ka raka ni gun budurwana ne haka ne? Ni ba babu inda zan je yau. Haba abokina ka dole ka raka ni mana, menene a ciki? Dan zaka je wajen budurwarka dole sai na je? A ba wai dole bane, kawai dai ka san ba ni da wani aboki da ya wuce kai. Shikenan ka je abinka kawai sai mun yi waya. Kaga aboki mutum yana jin waƙarsa kawai ka zo kana wani ya raka ka wani waje me ka duba gani zai kashe mu waya? Kai bari fa mu ci abu dama na san zuwa ne kaɗai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ana sallama da Safuna. Ana sallama da ni? Ka je ka ce ba na nan. Kai dakata. Je ka ce masa tana zuwa. To. Inna baba fa ya hana ni fita. Au. Shikenan sai yanzu ba miki ido ina kallon ki in an zo zance wajen ki kice ba za ki fita zance ba. Naga makarantar mata gagara ko? Amma inna baba fa ya ce dan Allah in ki hakuri. In yi hakuri to sai ki tashi ki je ki faɗa masa cewa idan mahaifinki ya dawo ya tambaye shi ya bashi izini ya dinga zuwa zance. Au shiru kika zuba min ido? Ni barin je da kaina ne so in gaya masa. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Daman na zo gurin ki ne akan faɗa miki abin da ya jima zuciyata. Ka yi haƙuri. Kina nufin da birnin kenan koya? Ba haka nake nufi ba. To me kike nufi? Babana bai amince da na tsaya da kowa ba har sai an zo gurinsa an nemi izini. To amma ba zan tsawaita magana da kai ba. Majan kula mahali mai kyau. Na tsaya ina kula ki.